ne buya da nema na sidi dan Usmanu na tuwa. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmanu na tuwa. Ya Allah Ubangiji na aladu, taimaka mani in yi tafiya a cikin zodu. Ka daɗe ni baiwa da ƙarfin da ba gudu. To ya Allah ka tabbatar min da zamani dan Usmanu na tuwa. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmanu na tuwa. Ya Tawwabu tsarkake mani ruhina da jasadina da zuciya ya Allah na. To ka haska kan harshe da kalamina wanda na yi wa tanadi dan Usmanu ne ba san wani bashi ba. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmanu na tuwa. Rayuwata da lokaci na a kansa ne, taimaka mani da zamanin ka ne. In buwayi duniya da so ambatanka ne, ke samar da samuwar liɗifi ga kowa har wanda bai zuwa. To ya rabbul ibadinin ka salatin ka a gurin shugaban halitta zabin ka, wannan da kan kira shi cikin fadar ka, ya ga ainin ka zahirin ka cikin sufar ka ba da hijabi ba. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmanu na tuwa. Wani alai da duk sahabatu zulkiram wanda ke mana nunin soyayya gaiman. To Allah da auliya urbansu na yogan, na sa shi rafa'u ƴaƴan Fadima ne inda ku ba zan gaji ba. Sannu Ahmad Tijjani alƙawarin Allah, mai girma na Shehu Jilani alƙibla. Ya Allah da baya gumba hasken faida, to na san idan da kai Shehul Islam ba zan yi wayo ba. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmanu na tuwa. Ya Allah da Shak Abul Fatih na ka zo, a komai rayuwa da shi aka ban kwazo. To gani nan tafe da wani ayari na zo, to maula ya da gas da kai a cikin ladabi kaban abin da ban zaci ba. Sai da ko a zamanin can ina yake, to ya faɗi matu dole a yi rayuwa da ke. Ina zaɓi ki ummatin filazal da ke, shi yasa gaisuwa na ɗauko gare ki nima ban ya da komai ba. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmanu na tuwa. Na faɗi da tamburan ɗanki na shigo, wanda na san akan shi sai kwaki ce haka ne zan farin ciki in taho da rago, dan daɗi maula ya ga yar hadiya tuna da nai ina tuwa. A cikin su maula ya sai injina damu, in na je ka na kalle ka sai kwa in kamu. To da tunani a zuciya yaushe zan gamu, in ga girma da kwalliyar kasaitar ka rijal ba da wasa ba. Kai ne
buya da nema na sidi dan wasu wani na tuba. Kanka da abin da ban ga na biyunka ba, kuma ni ban ga wanda zan so in bi shi ba. Tun kan na zo ake son ka shugaba, tuna ji bayi da sun mace sun taufa kai har yau ba su faɗo ba. Assalamu alaika sharifin masu lokaci, ya mazan jiya mai tada ruhi daga bacci. To gani na zo da sallaba ka da ɗan inci, alfarmar da duk halitta ke nema ɗan Usmani na tuba. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmani na tuba. Kan wasu daɗi ke ji na yabo, kaji na shauƙi da kiran na samu rabo. Su ko waɗansu kushe ban da yabo, to aikin da an ka ba su suna cewa wai ban iya komai ba. Ita baiwa Ubangiji ne ke yin ta, to ba dan na fuwa na ba sarkin kyauta. To godiya nake gami da yi ma bauta, ya Allah ka gara ba ni sani fikira kama da siri na tuwa. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmani na tuba. Wani beyanka ilahi rabu yammun, mai gida santa makala mai karga mun. To burina ya cika maula ka ɗaga min, hannunka ka ƙara shafan da gaskiya ta yaban ka ban gajiwa. Sannu masu karamci kun mannu na gani, to ƙara yarda da ni aminci da zamani. A cikin hadarar so ku ɗai nake gani, turabuwa ta da ku sharif so ake mun da zato ba sau da yawa. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmani na tuba. Wasu in baya ban musun kaji ba ni zuwa, don mun bi ta cikin kun ba mu rayuwa. Har so ake a ganmu cikin tsayuwa, to in nai ma yabo baye na shaukatuwa, wasu da jazzaba abuwa. To mai gida kar a bar mu dan girman Allah, ya maula ya tsare mu shiga dukan wahala. To ba don halinmu ba maƙiyansu kula, cewar ina da kai mai gida a komai ba za na tambadowa. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmani na tuba. Soyayya gare ni tilas ne, da abin da na saka a zuci muradi ne. To ka tashi inda 'yan kafafun tafiya ne, ya maula a kai ni inda zato bai ba da ƙuruciya abuwa. Mai gidaji nake ina ma a ce ina, wata ran za ka yaye duka hijabi na, in kalla ainihin su farka abin ƙauna. To sarki ba kai kala da ba fade ba idan mu bai kallo. Kai ne buya da nema na sidi dan Usmani na tuba. Ya ai dole haske zai wanzu, ina ji yunwa ina bidar ko da kanzu. An samu farko da ƙarshe tun ɗazu, to ashe kai ne aka bar mu cikin rububi hankalinmu bai kai ba. Wai
ta ya za mu gane wannan al'amari? To tasiri in yabonka ya mamaye gari. Bayi da yawa kowa na yin zikiri, to da yawa sun ɗau haka ɗin ne a gunka ne, ni ba zan gibe ba. Kai ne buya da nema na shi ne don wasu wani na tuba. Al'amarin ka sharif na ban tsoro, ba mu san ka ba ya kake ne a cikin taro. To bayyanan hakikanin siffar faro, sai dai kan ba za ya ɗauka ba mai gida, a sharif ba zan gaji ba. Sannu mai zamani uban duk mai laya, duk mukaman hadara kai ne kulliya. Ashe duka zamani kai ne tafiya, shi yasa duniya take yi da kai a can ba a kiran kawai ka zo. Kai ne buya da nema na shi ne don wasu wani na tuba. Ya ta kula hira ma domin ku ne, haka ne 'ya'yan sai da faɗi matuni. Kaiwa zai ja da ku sharif ko musunku ne, to sarki alkawarin Allah na nan don ba za ka faɗuwa. Girman da alabai kama da na yaro ba, to in kallon nesa kake to mazo gaba. Sannan kaga ana sofar uwa uba, to haka ne ba zai yi akuya ta ja da kura ba don ba zai yi wa. Kai ne buya da nema na shi ne don wasu wani na tuba. Tarbiyya a gida ke ɗaukanta, wanda ya fi uwa da uba kuma ya yi bauta. Za ka gan shi ya yi da dangi ku fahimta, to haka ne wanda duk ya bi za a be shi ba yi kunji ba faɗi na ba. Haka ne maulaya da gaske kake lamari, wanzuwar ka cikin biyu don tafi madari. To ashe ka shiga baɗini da zahiri, to aikin da ka dasa ashe ba a fara ba, ka shiga nura ba ka gaji ba. Kai ne buya da nema na shi ne don wasu wani na tuba. Ashe da ka kwanta ma ba ka huta ba, ina ji ka da au sufar nura shugaba. Haka ne ya imamu mai korafar gaba, ka fita a cikin sufar fatu da naji bai saba maka ba. To sanni sarki mai dorawa da saukewa, haka ne mulkinka yana da ɗaban sha'awa. Mai martaba sarautar nunawa, ya mai juya bayi game da duk halara, ikonka ba zai faɗo ba. Kai ne buya da nema na shi ne don wasu wani na tuba. Ni maula ya buya da nema ne, turoban da na kira busa masu rabo ne. Mu bayin ka ne ka yarda da mu haka ne, tuna san idan hakan ya samu da ni ma ba zan ki kuka ba. Allah ne tafakuri na a kansa ne, ta zaba in ta zo da ni sai in gansa ne. To komai da lokaci na wana sani, to haka ne babansa Hassani jarumi, akai ba zan gaji ba. Kai ne buya da nema na shi ne don wasu wani na tuba. Afuwa afuwan ya maulaya,
nan nake so inda aka ta kuma in juya. To in kai mani izini dan soyayya.